numfashi yana da nisa. Raina yana motsi numfashi yana da nisa, garin masoyi baya nisa, share hawaye ki bar yin kuka. Raina yana motsi numfashi yana da nisa, garin masoyi baya nisa, share hawaye ka bar yin kuka. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Kullum tunani na ki ne kada ki mantawa, da ke nake yin bacci, da ke nake farkawa. Raina yana yin motsi, zuciya tana gaggawa, ma'ana tana ta bugawa idan hawaye na yin sauka. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Hankalin ka zan so kai kwantarwa ko mai yana gunka, ka san yarda da aminci tun a baya ni na baka. So na gaske so na amana shi na tabke kar kai shakka. Zan so ka daina hawaye in kana so in daina kuka. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Kamar ki babu abuna na yi dubawa ban gani ba, ba mai maye madadin ki na yi dubawa ban hanga ba. Iya sani na a rayuwata ke kaɗai ce ba wata can ba, kamshi idan kin ya fita a zuciya yana yin sauka. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Soyayya zafi kuna na dan taɓa ta kuna ne, na sani kukan zuciya ba zato bayin tsammani. Ni gamo da so mai zafi, soyayya irin ta zamani. So in ya ɗauke ka a ina ne za ya aje ka. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Masha Allah mu gode Allah yi mu musulmi masu sallah, yayyo mu muke ta salati a gun masoyi manzon Allah. Shi yasa muka samu haske a zuciyar mu ba wata illa, duk wanda ya kama ma'aiki a rayuwarsa dole ya haska. Rai idan yana motsi numfashi ne ke da nisa, garin masoyi baya nisa, ku daina hawaye ku bar yin kuka. Raina yana motsi numfashi yana da nisa, numfashi yana da nisa, garin masoyi baya nisa, share hawaye.